saboda haka lokaci yayi kawai da duk wanda yake neman musalaha da zaman lafiya da mutunci da mu, wallahi kofa a buɗe yake. Amma ba da mu ci gaba da kiyaye alkawari da zamantakewa da waɗanda mu a gurinsu ba musulmi ba ne sai lokacin da suke neman su isar da wani manufansu. Mu a gurinmu sukan mace mu ahli sunna ne, amma fa lokacin da suke so su lallaba mu, su kira mu, su yi amfani da lokacinmu, su yi amfani da tunaninmu, su yi amfani da iliminmu, bayan sun san wallahi mu musulmi ne, muna sallah 5 kullum, annabi Muhammad shine annabinmu, balma mun fi son sa fiye da kowa. Babu wanda ya kai mu bayyana son manzon Allah cikin ayyukanmu da maganganunmu. Alƙur'ani shine littafinmu, balma babu wanda suke da mahaddata alƙur'ani kaman mu. Zikirin Allah shine tutanmu, balma ba masu zikirin Allah kaman mu. Amma har yanzu sunanmu ba musulmi bane, har yanzu sunanmu 'yan bid'a ne. Ba a yadda mu musulmi bane sai ran da ake so a yi wani taro, sai ran da ake da wata manufa. Ila mata hazal wa'ad, yaushe za mu ɗauki kanmu zuwa ga wannan ma'aradi? Ya kai ga da a ce wani zai yi laifi a cikinku, ku tabbatar da wannan abin laifi ne, da ku yarda da laifi ne ku masa faɗa akan wannan laifin, gwara kun masa dukkanin girmamawa, kun ɗauko shi ma kun bashi kambi. Mutum ya yi abun da wannan abun ya shari'a ta barranta da wannan abun, ku ɗauko kambi ku ɗaura masa, ku ce ku kuna tare da naku akan duk abin da yake yi, mu kuma ku sa mutanenku su yi ta faɗan maganganu miyagu a kanmu. Don haka lokaci ya yi, ina son na faɗi cewa mu ba mu tare da aƙidan shi'a, amma muna tare da zaman lafiya da haɗin kai da su. Kowa ya san wannan ya rubuta. Mu ba mu tare da aƙidan shi'a, ba mu zagin sahabbai, ba mu zagin matan annabi, ba mu taɓa ɗaya daga cikin masu mutunci, amma duk wanda ya kusance mu cikin soyayyen annabi da zaman lafiya muna tare da shi a cikin shi'a. Da ku gan mu da su ƙarara, za mu na alaƙoƙi da su, da mu ƙulla zamantakewa mai kyau tsakaninmu da su, babu rigima tsakaninmu da su. Mu ba mu tare da aƙidan ƙur'aniyun masu ƙur'ani zalla, mu ba su bane, kuma ba mu tare da wannan aƙidan, ba mu yarda da ita ba, mun barranta da ita, mun yi hannun riga da ita. Amma in suna mutunta mu, suna zaman lafiya da mu, suna girmama addinin mu, sun yarda mu musulmi ne, alar rahbi wa sa'ada mu shimfiɗa musu da duma, mu ɗauko ruwa ma mu ba su sha, saboda sun yarda mu musulmai ne. Ba su fitar da mu daga musulunci ba, ba su zagi shehunanmu ba, ba su ɓace mu ba. Kai ba su ba, da wanda ba musulmi ba da ya bar mu da musuluncinmu, ya bar mu da annabinmu, ya bar mu da abin da muka fahimta na addini, wallahi wallahi za mu zauna da shi lafiya, za mu masa shimfiɗi, mu ba shi ruwa ya sha. Don haka la khaira fi suhbati man la yara laka ma tara lahu. An zo alfaisalul fariq, wanda zai raba tsakaninmu da duk wanda suke kafirta mu. Duk wani wanda yake kafirta mu ya san cewa in yana neman identity na zama da mu guri daya, in yana neman identity na ni wani tahaluf da shi, to kar ya kafirta mu, kar ya kafirta iyayenmu, kar ya zagi magabatanmu, sannan kuma kar ya ɓaci annabinmu annabi Muhammad. Shikenan kana da ID card, amma baka yarda mu musulmi bane, baka yarda mu kan ma magabatanmu mutanen kirki bane, sannan kuma kana neman mu in kana son ka yaƙi wasu, alhali wasu da kake so ka yaƙa din sun fi ka ganin kiman mu akan yadda kai kake ganin kiman mu. To wannan sako na ne, kuma sakon mu ne na Tijjaniya gaba daya. Ba mu faɗa da kowa, ba mu zubar ma kowa, ba mu ɓata ma kowa. Hasali ma in aka ga min yi faɗa, min yi kumfan baki, wallahi sai da aka mana 100 kafin a lakuci wani, sai ya lakuce mu sau 1000 kafin a yi magana akan wani. Wallahi ko raddi da 'yan uwa da aka ga an taro ana yi, wallahi ana yi ne domin a kare mutunci. Ba yanda za a yi a ɓace ka, a ɓace ka, a ɓace ka, a ɓace ka, a gurɓata maka fahimtanka da manufanka, sannan kai kuma ka zauna ka riƙe hannayenka. Allah bai yarda maka da wannan ba. Wannan ba imani ba ne, wauta ne. Alal akalli idan an ɓata abin da kake faɗa, kai ka fito ka ce ba haka kake ba, ga yanda kake. Wannan shine matsayinmu, kuma muna roƙon Allah ya ƙara mana san manzon Allah, kuma Allah Ubangiji ya tabbatar da mu akan hanya madaidaiciya. Lokaci yayi da na kusa da na nesa da su zo mu haɗa kunzimi da kwamba, mu fiskanci
haɗa kan al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da wanda suka yarda mu musulmai, wanda ba su yarda mu ba musulmai bane kuma su kira junansu ya junansu su yi abunsu. Allah ubangiji ya kare mu, Allah ya kara mana san manzan